ku kamar babuwa sanadin su mun zama yan uwa duka bar ni zan iya faduwa tana in kin yo mantuwa kin ce zaki zan dinga kuwa amma kin sani a imuwa a gaba na ina gani da kudi an can zaki da san zuciya so na kudi ta kun wuya kai ga ko karshe sai siya shi ne ke ta watsa zuciya ba mai kaunar ki na gaskiya ni ne zanzan miki kariya ki biye wa mai san zuciya dan zai kai ki ya fa karshe shi ke zai sa ki cikin wuya san kin ya tani na kasani shi ka ke bani ke ne ke waki shi san kin ya biki ni kama gugu na mashi ki talafa ki agaza